A school dai ina yin science, computer science nake so in karanta for future in case in football ya yi sai in yi amfani da wannan damar da na samu na karatu in yi wannan computer science. To, Malam Ahmad, muna son mu ji menene cikakken sunanka? To wato sunana Ahmad Alinuhu, shekara na 15, ina zuwa school ɗin NUHU college sannan kuma ina tare da iyayena lafiya. Ahmad Alinuhu, yaushe ka fara fim? Ni dai gaskiya da wayo na tun a carbin kwai na fara fim, kuma a lokacin bai scenes guda 10 ne ba. A lokacin na fara yin fim na fara sanin yadda kan fim yake. Ya kake ji a lokacin da kake cikin tsaranka? Shin suna gane kai ne Ahmad Alinuhu? Ina yawan yi mun wannan sosai, amma ni bana daukan shi wani abu saboda ni bana ji da kaina, kawai na dauki kaina a matsayin kowa. In an ce ya sai mu gaisa da mutum sai mu kara gaba. Ahmad, bayan fim me kake so ka yi nan gaba? Gaskiya dai a yanzu dai ina so in takata da fim saboda akwai ambition din da nake so in yi na wani kaina, which means football in Allah ya insha Allah. Shin kana wasa a wata kungiyar kwallon kafa? Dai na fara buga clubs ina ga 3 inda muke zaune, ina buga wani team sannan kuma football team mu na NUHU college nan ma ina bala nan. Ahmad, wace lamba kake bugawa a gurin wasa? Midfield, namba 10 kenan. Ya dangantakar ka da kanwarka da kuma iyayenka? Gaskiya dai we are very close with them, kuma ba mu samu wani matsala ba, very close. Shin kana amfani da kafar sada zumunta, social media? Ina social media, amma dai Facebook ne ba na yi saboda yawanci abubuwan da ake yi suna appropriate, sai sa ba na yi. Ahmad, waɗanne irin saƙonni aka fi yawan turo maka a shafinka na sada zumunta? Yawanci ana cewa in tura namba na, amma to ba ko da kowa nake so in yi halaka ba, saboda wannan sometimes ina karatu, sometimes ina football, saboda sometimes ban da irin lokacin platforms ma gaji sa bana yawan ba da numbers ina. Ya hulɗarka da sauran 'yan fim na Kannywood? Sai muna mu'amala da su sosai, ba wani matsala. Waɗanne abubuwa ne suke saka ka farin ciki? Gaskiya suna da yawa, amma mainly shine in muna match mu ci goal, shine gaskiya wanne na burge. Sannan kuma ne passing exams ina a karatu, ina jin daɗi. Ahmad, wani abu ne yafi bata maka rai? Gaskiya abin da yake bata mu rai yanda ake zagin mahaifina, bana so, amma dole kawai nake yin fuska wani abu in share, amma gaskiya bana so. Shin kana ganin ya kamata mahaifinka ya daina hurɗar fim? Bana so yi saboda ya riga ya ɗauko hanya, kawai gware ya ci gaba har sai lokacin da zai zo mai ritaya. A baya yar uwarka Fatima ta fara fitowa a fim, amma yanzu ta daina, ko me ya faru? Da ta na yi na kanta sai ta canza ra'ayinta, ta ce ta bata so. A cikin fina-finanka da kai Ahmad, wani fim ne ya fi baka wahala? Dan Almajiri, tun na fi shan wahala a wannan, saboda akwai roles ɗin da ban saba yi ba amma dole sai da na yi. To, wani fim ne ka fi jin daɗin sa? Gaskiya dai na ji daɗin Uba da Ɗa, saboda shi wannan ba a yi wani jimawa ba a daɗe a fim ɗin ba, amma fim ɗin ya yi kyau kuma ba scenes masu wahala yawanci. Wani alkhairi ka taɓa samu a harkar fim? Gaskiya ina samun tallulluka, sannan kuma gashi na yi suna a gari. Kana da wata ɓoyayyiyar baiwa a tare da kai? Gaskiya ni dai hidden talent na akan electronics ne, games, laptops da wayoyi. A nan hidden talent na yake, shi sa na dace da, shi sa na sa a raina ni computer science nake so yi. Wane ne yafi muhimmanci a rayuwarka? Iyaye, family dina sun fi kuma muhimmanci a rayuwata. Wane ne babban abokinka? Babban abokina a school yake, sunan shi Ali Faruk. Ba dai best friend, saboda ni ban da best friend, kawai kowa friend ina ne, amma dai mun fi kusanci da shi. To, wani abinci ka fi so? Fried rice and chicken. Ahmad, da kayan Hausawa namu da gida da kayan Turawa, wanne ka fi so? Shi kayan Hausawa al'adar mace ina sa shi, kuma yana da kyau, amma English wear su ma ina jin daɗin sa su, amma dai na fi son sa JC ya fi daɗin zama. Ahmad, ka taɓa samun kyauta a makaranta? Na taɓa karɓa su 2, ɗaya na French, na ci best in French, sannan kuma ɗayan na ci wannan na computer da zamu yi graduation, na ci na computer. To Ahmad, tun da ka taɓa samun lambar yabo a harshen Faransanci, shin za ka iya gaisawa da harshen? Na iya abubuwa kamar bonjour, shi kaɗai na iya yawanci a French, sai merci saboda shi nake yawan ji. A cikin manya-manyan club ɗin ƙwallon ƙafa na duniya, wani club ka fi so? Ni best club ina shine best club in the world, Real Madrid. A 'yan wasan ƙwallon ƙafa, wani ɗan wasa ya fi burge ka? Ni gaskiya
suna da yawa, amma dai favorite ina shine captain din Real Madrid Ramos, saboda baya bari a wuce kuma yana aikin shi yadda ya kamata. Wani jarumi ka fi so a 'yan wasan Kannywood? Gaskiya babana ne. A 'yan matan Kannywood wace ce best actress taka? Gaskiya ban da best actress saboda dukansu yawanci duka matan sun yi acting, kuma ina yawan kallon su duk suna acting masu kyau, saboda aka ban da best, kawai duk all of them are the best. Ka taɓa samun matsala a lokacin da ake ɗaukar fim? Yawanci in muna fim ina missing lines ina lokacin da na fara fim, kamar su zuri a lokacin da su uba da lokacin da nake yi ina samun problems a lines ina, but for now dai gaskiya komai is normal. Masha Allah. Ahmad, wani sako gare ka zuwa ga iyaye? Ya kamata a ƙara ba youth dama a harkar fim, saboda akwai wanda suka yi acting daban, ko kuma kamar yadda kuka faɗa suna da hidden talent amma ba a sani ba sai an ba su dama. To masha Allah, duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Ubangiji Allah ya kai mu wani sati lafiya. Ni ne dai naku har kullum MJJ. Ina fatan Ubangiji Allah ya bar zumunci. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirin mu za ku gan su. Mun gode.